Masu saurare ku gyara zama domin jin yadda Sheikh Junaidu ya kawo wasu batutuwa akan wannan yaƙi na ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila, inda Sheikh Junaidu ya yi batun cewa ƙarshen ƙasar nan ta wato mamaya da kuma Amurka na nan zuwa, inda ya kawo wato wani al'amari da yake nuna cewa tabbas Ubangiji ya nuna ikonsa kan wannan al'amura. Ƙasar Iran dai a yanzu ta zama ƙadangaren bakin tulu a wajen waɗannan ƙasashe, kuma ta hana su rawar gabar hantsi. Kamar yadda muka sani, ƙasar Amurka da tunaninta a wuni ɗaya za ta gama da ƙasar Iran, sai gashi kuma ta gagara gamawa da ita har tsawon kwanaki 40. Sheikh Junaidu ya yi batu akan wannan al'amari, inda ya nuna Amurka da ta yi tunanin kwaf ɗaya za ta yi wa ƙasar Iran, to sai gashi kuma sun gagara yi wa ƙasar Iran ɗin kwaf ɗaya, inda a yanzu ta zama masu ciwon ido, abin da ba su taɓa tunani ba. Ga dai Sheikh Junaidu da Ma'alusuwa ga ku ji abubuwan da ke tafi da su. Amerika bata taɓa zaton za ta yi sati ɗaya tana wannan yakin ba, ta zaci cewa yakin kwana 3 ne kawai an gama da su. Yakin da aka yi na kwana 12 sun ce sun je gaba ɗaya sun kawar da sansanin nukiliya na Iran, haka suka ce sun yi. Sun je sun kawar da sansanin nukiliya na Iran, babu wannan sansanin, sun karya alƙuduran nawawiyya. Amma a yanzu a teburin yadda za ka gane makaryata ne, masu farfaganda ne, duk yakin su a ƙarya ya ƙare. Kuma duk abin da za ka ga gidajen jaridun nan suna yaɗawa, wallahi kashi 70 ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Idan kuma ba ƙarya ba ne, ba su suka ce sun kawar da uranium, sun je da jirage F-35 sun jefa bamai a guraren sansanin a Fordo ba haka suka faɗa ba a yakin kwana 12. Yanzu kuma an zo an zauna a teburin mufawada, su damuwansu maganar nukiliya ne. Sun ce saboda taksib na uranium ɗinta ya kai sama da 400 da wani abu, za ta iya yin nukiliya sama da guda 18 ko guda 19 da wannan taksib ɗinta na uranium ɗin. To da ba kun ce kun karar ba, da ba kun ce kun lalata ba, kuma har yanzu akan abin da suke rigiman kenan. Kuma Allah zai karya su insha Allah, wallahi Allah zai yi maganin su insha Allah, albarkan manzan Allah. Saboda haka kar ka nemi fitina, kar ka nemi rigima, ko kana da ƙarfi kana da makami, kar ka nemi rigima. Wato jama'a, wannan ƙudan zuman da kuke gani ba a ko ina yake ba, a babban birnin Tel Aviv ne da Haifa da kuma Kiryat. Wato dai garuruwan kasar mamaya manya-manya sun tashi da ibtila'in gudan zuma. Kuma gudan zuman abin da zai baku mamaki, ba wai irin masu yawon nan ba haka su dan gama harbe-harben su gama faɗan su koma a su wannan riga ne. Kungiya ne, idan suka zo kan bishiya sai sun lullube bishiyar gabaki daya, idan suka zo kan mota sai sun lullube motar gabaki daya, idan suka rufe mironka sai sun rufe miron mota ga baki ɗaya, kuma harbi suke harbi ba na fitar hankali ba. Yanzu haka ana kiyasin cewa mutane da yawa sun mutu, wasu kuma sun rasa idanuwansu da hancinsu yanda zuma ta shiga. Wannan abin ya faru ne fa a yau din nan, tsakanin jiya da yau din nan abin nan ya faru, kuma har yanzu kudan zuma nan tana nan. To wannan ina so in ba misali a gamu al'ummar musulmi ne, ban taba ganin yakin da Allah yake mana hannunka mai sanda ba irin wannan. Allah yana nuna mana cewa mu tashi mu yaƙa, ko kuma mu kare kanmu, ko kuma mu yaƙi maƙiyanmu, amma mun koma gefe mun yi shiru. Shi yasa Allah yake ta turo musu wannan masifar ɗaya bayan ɗaya. Idan ba ku manta ba, sama da shekara 2 an taɓa samun wannan ibtila'in a Gaza kenan, inda sojojin mamaya suka je mamaya, zuma ta dinga kashe su a wannan gurin. Bayan wannan zumar fa aka zo aka samu karnuka, wato karkaran daji, shi ma aka yi dinga bin sojojin mamaya yana bi yana kashewa, wanda mun gaya muku. Aka gama da wannan, aka zo kan tsuntsu mai zubda wuta, wanda sai ya zo ya same su ya kyanta wuta a gurin da suke, ko kuma a gurin da suke nan ma abin ya gagara. Aka bar tsuntsu mai kyafta wuta, aka zo kan kuliyoyi su ma suka zo suka yi iya jihadin su da za su iya a wannan lokacin, suka yi iya jihadin su ma suka kashe na kashewa suka koma. Kuma aka zo aka samu karnuka su ma na jeji, su ma suka zo suka yi iya jihadin da za su yi, aka zo aka koma. Kwanan nan aka zo aka samu tsuntsayen nan hankaka, wanda duk wanda ya san tarihin su ya san abu ne marasa kyau, su ma haka suka zo suka dinga yin jihadin su a dai wannan kasar fa, kuma duka wannan ibtila'in fa a cikin kasar mamaya kenan. Aka zo aka gama wannan, bayan Allah ya gama na dabbobi, sai Allah kuma ya je kawo musu ruwa.
aka zo aka yi bala'in ruwan sama, shi ma ba ƙaramin asara ya yi musu ba. Bayan an gama ruwan sama, Allah ya aiko musu guguwa, ita ma wannan guguwar ta zo ta yi musu bala'in ɓanna duka a wannan ƙasar fa. Amma har yanzu musulmi ya kasa ganewa. Har yanzu musulmi ya kasa ganewa. Kullum Allah nuna mana ya ce idan ba za ku iya ba fa ni da kaina zan yi. Yau gashi an kai fagen kudan zuma, kuma kudan zuman ba wai irin ta yi kwana 2 ta yi kwana 3 ta tafi nan, tana nan a cikin garuruwan nan har yanzu. A yanzu haka an bada umarnin kar kowa ya fito a gida, kuma kowa ya toshe wundunan gidan shi a dan jira wani lokaci. A yanzu haka abin da aka faɗa, yanzu haka akwai yanayin cewa ma za su fara amfani da magani domin su kori zumar, amma zumar tana nan, kana fitowa za ta dinga radda maka. Wannan irin abubuwan da suke faruwa a 'yan kwanakin nan kenan. Abubuwan da suke faruwa daga fara wannan faɗan, irin ibtila'in da Allah ya dinga nuna musu a cikin jeji. A kasar mamaya da kuma sauran garuruwan su kenan. Amma har yanzu musulmi ya kasa gane cewa idan mu ba za mu yi ba Allah da kansa zai yi. Idan mu ba za mu yi ba Allah da kansa zai yi. A cikin halittoci na duniya babu halittar, kowace halitta da kuka santa, in dai muguwar halitta, in dai halitta ce, Allah ya aiko ta wannan garuruwan. Ya aiko ta, ya nuna musu izina ga kasar Tel Aviv, ga kasar ga Yahudawa, amma abin ya gagara. To masu saurare, kamar yadda kuka saurara daga bakin Sheikh Junaidu da ma Ali Suwaga kan halin da ake ciki a gabas ta tsakiya. Idan kuka ji daga bakin Sheikh Junaidu kan batun da wato yakin nan yake ciki na Amurka, Isra'ila da kuma Iran, inda kamar yadda Sheikh Junaidu ya yi batu cewa ƙasar Amurka Donald Trump ya yi tunanin cewa irin tarin makaman yakin da suka tanada, wato idan suka shiga yaƙi da ƙasar nan ta Iran, za su gama da Iran ba tare da ɓata lokaci ba, cikin wani ɗaya tal ya isa su gigita ƙasar Iran. Sai gashi kuma wato an yi wuni wanda ya kai wajen wato wata da wani abu, ba su iya ganin bayan ƙasar Iran ba. Wannan na daga cikin iko na Ubangiji. Iran a yanzu ta zama ciwon ido ga ƙasar Amurka da Isra'ila, duk yanda suka so su ga bayanta, amma Allah ya kagara basu wato nasarar, kuma nasarar tana zuwa ne ga ƙasar Iran. Duk juyin da aka yi, Iran sai ta dawo gaba. Wannan al'amari ne na Ubangiji. Ƙasar Iran dole ta zama masu ciwon ido, ƙadangaren bakin tulu. Idan babu shakka wannan al'amari ya ci gaba da tafiya a haka, to faɗuwar ƙasar Amurka da Isra'ila ne ya zo. Kuma kamar yadda a yanzu babban fatan al'umma kenan, wato ƙarshen wannan ƙasashe ya zo guda biyu, domin kamar yadda wasu ke bayyanawa, waɗannan ƙasashe guda biyu na bayuwa zuwa ga duk wani rikice-rikice na duniya da ke faruwa. Haka zalika kun ji yadda wato kudan zuma dai ya addabi wato ƙasar mamaya ta Isra'ila a Tel Aviv, inda kamar da ku ji daga bakin Ali Suwaga, tabbas wannan babba annoba ce da ta sauka ƙasar ta Isra'ila. Abubuwa da dama dai sun sauka a Isra'ilan, wanda ya da nufin Ubangiji wato ya kawo ƙarshen su gaba ɗaya. Iya wannan kudan zuma zai iya kau da su baki ɗaya. To masu saurare, ƙarshen batun kenan. Me za ku ce kan wannan al'amura?